mai capacity jarma sanatan gobe santaral da muke masa fata mu shige cikakken dan Kaduna dake mana hidima mai atamfa ne har da BASHIR Yerima mun godewa sarki Allahu mai mana komai shi ne yayiwa Yerima Shatima Jarma girma kuma sanatan gobe santaral kenan muna yin fata matashi na matasa Yerima ya bunkasa gwarzo a siyasa zo na ce mu rike sa jamu mu je Yerima Shatima kai muka bi Yerima Shatima mai capacity jarma kuma mai ladabi Yerima Shatima ita magana fasaha ta asa adabi Yerima Shatima masu tsana babu kunu da fakubi Yerima Shatima kun da ashe mun yi gwafa ta tirken na Yerima Shatima rumfa sha shirgi Shatima masu gina hadagi Yerima bango ya zagi Shatima wansa waigi Yerima zumunci mai dinke baraka da yakhani Shatima kirari mun dauka wanda muke maka Yerima garzo sha suka a matashin da tijo Shatima mai kyawun hali mai kyan zance ne Yerima mai sadaka da sallah mai taimakon al'umma Shatima Yerima gaishe ka Shatima matasa naka Yerima dattawa naka mata da maza duka naka Shatima sarakai naka masu kudi naka Yerima talakawa naka mai rauni naka Shatima mai karfi ma naka kai kowa naka Yerima Allah ya baka mai kima Yerima Shatima Shatima gaishe ka mai capacity jarma ambassador Shatima Yerima kwaye dai ku gama tuni Allah hashe ya ba jarman matsayi mai capacity mu bi mene sanatan gobe santaral da muke masa fata dan uwan mu shike cikakken dan Kaduna dake mana hidima Wai dai ku ga matin Allah shi ya ba jarman matsayi mai capacity jarma sanatan gobe santaral da muke masa fata dan uwan mu shige cikakken dan Kaduna dake mana hidima kwaye dai ku gama tun Allah shi ya ba jarma matsayi mai capacity jarma sanatan gobe santaral da muke masa fata dan uwan mu yake cikakken dan Kaduna dake mana hidima Wai dai ku ga matin Allah shi ya ba jarman matsayi mai capacity jarma sanatan gobe santaral da muke masa fata dan uwan mu shige cikakken dan Kaduna dake mana na hidima ce kwaye dai ku gama yan nema dan Allah hashe ya ma jarman matsayi mai capacity jarma Kaduna santaral sanatan mu Yerima Shatima so karba a zantu jarma zo karka mu mai capacity jarma tuni mun ce kwaye dai ku gama yan Yerima banza Shatima so karba yan sharri masu yarfa da kage na banza mai capacity jarma Allah dai shi ya ba shi saman Yerima daidai Shatima so karba kuma shi ne zai yi mai sanatan nan daidai mai capacity jarma uwar sharri da ke na kiɗin nan Yerima Shatima kalma so karba na daina taɓa ki da na san ki da zamba mai capacity jarma yan mage ku tashi duk da ba ku da gashi na san ku da kyashi masu cinye adashi kura ci da gashi wadda ba ta ƙoshi Allah wadaranki kaza mai ci yanzu ta goye bakinta Yerima Shatima cancanta kalaman ka muke bita dare nan ka zama ɗanta sannan kuma ka yi bajinta a dole na nuna ka san ta makwabta masu yin bita magauta masu yin keta da sharri na ji sun furta ka bar ni da su na cashe su amma kafin na cashe su bara na faɗe kawane ne mai waka tambayar da muje maka wane ne Yerima
Wanene Yerima? Tambayar da kuke mini zana amsa gare ku da ba shakku cikinta. Wanene Shatima? Ga wani ɗan bayani cikin rayuwar Usman Shatima Yerima. Wanene Yerima? 28 ga Mayu ita ce ranar haihuwar Zakara. Wanene Shatima? 1974 gidan bugu neman ciko na Zaria. Wanene Yerima? Zariyan jihar Kaduna cikar asalin ba zazzagi ne kura. Wanene Shatima? Tantagaryar Bahaushe sannan ya rike musuluncin da ƙarfi. Wanene Yerima? Bangare na karatu nan ma kwazo na ya nuna kwara. Wanene Shatima? Shi ya fara karatunsa ne Islamiyya ta Otokpo a Binuwa. Wanene Yerima? Daga nan kuma sai ya zarce ne ko commercial secondary Kalaba. Wanene Shatima? A jihar Cross River lallai Yerima yana da himma kwara. Wanene Yerima? Da ya ƙara secondary ya samu gurbin karatun jami'a. Wanene Shatima? Jami'ar nan ta Lagos State University da su. Wanene Yerima? Ya yi digiri na fari fannin gudanar da harkar jama'a. Wanene Shatima? Public Administration Yerima Asheko ya yi himma kwara. Wanene Yerima? Ya yi digiri na biyu masters a fannin zaman lafiya. Wanene Shatima? Rikici da tsare-tsaren dabaru ya yi gwagwarmaya rai sarai. Wanene Yerima? Peace, conflict and strategic studies shi yayo. Wanene Shatima? A jami'ar jihar Kaduna kasu kai da kai mai gida. Wanene Yerima? Yanzu haka yana ci gaba da karatun digirinsa na 3. Wanene Shatima? PhD a fannin nazarin dokokin ƙasa da ƙasa. Wanene Yerima? Da sanin yadda majalisun dokokin duniya ka aiki. Wanene Shatima? Har da mu'amala da juna duk kai nazarin sa yake. Wanene Yerima? Wato international legislation and interparliamentary Wanene studies. Shatima? A jami'ar Abuja wannan fannin sai mazajen ƙasa. Wanene Yerima? Sannan ɗan kasuwa ne mai babban kamfani a ƙasa. Wanene Shatima? Manajan darakta MD a kamfanin Alfred Global. Wanene Yerima? Logistics Limited da ke zaune garin Kaduna. Wanene Shatima? Gwagwarmayar Shatima ta kai makura kaf a Najeriya. Wanene Yerima? Shi ya zamo na ɗaya cikin fitattun membobi na Deko. Wanene Shatima? Yerima Shatima ya aiki matsayin daraktan matasa. Wanene Yerima? Na fura na kowa tare da manyan jagororin ƙasa. Wanene Shatima? Irin wale soyinka jarumin nan mai kishin dimokuraɗiyya. Wanene Yerima? A da Antoni yana hura da bekoran su muku kuntuna kuma. Wanene Shatima? Yerima Shatima na cikin wanda suka kafa Save Nigeria Group. Wanene Yerima? Tare da Fasto Tunde Bakara a Sheko sun yi kokarin hairan. Wanene Shatima? Yerima Shatima shine ya kafa ƙungiyar Arewan Youth. Wanene Yerima? Arewa Youth Consultative Forum AYC. Wanene Shatima? Tsakanin 2004 zuwa 2006 shine. Wanene Yerima? Yerima Shatima shine wanda ya jajirce wajen kare 'yan arewa. Wanene Shatima? A sanda inyamurai ke kashe 'yan arewa a yankin Biafra. Wanene Yerima? Sun addabi 'yan arewa da sara suka har da makyara. Wanene Shatima? Yerima Shatima ɗaya tilo da ya jajirce don kare jama'a. Wanene Yerima? A yanzu Yerima Shatima shine shugaban Northern Stakeholder. Wanene Shatima? Northern Stakeholders Consultative Initiative shine. Wanene Yerima? Yerima Shatima ya shahara a fitattun 'yan gwagwarmayan ƙasa. Wanene Shatima? Da suka taka rawar gani don yakin mulkin soja kuma. Wanene Yerima?
domin kafa tutar dimokuraɗiyyar nan Najeriya. Wanene Shatima? Gwagwarmayar Yarima Shatima akan kare haƙƙin al'umma. Wanene Yerima? Labari zana baku akan wannan kwai tausayi na jima. Wanene Shatima? Kan gwagwarmayar Shatima hukumomi sun ɗaɗɗaure shi ma. Wanene Yerima? An kama Yerima da ɗaurewa DSS da 'yan sanda. Wanene Shatima? Amma kuma ya fita domin darajar himmar riƙon gaskiya. Wanene Yerima? Yayin da wa'yansu 'yan gwagwarmayar suka rasu sai ya zarce shi kuma. Wanene Shatima? Ya ci gaba da tsayawa tsayin daka don kare adalci. Wanene Yerima? Dimokuraɗiyya da haƙƙin ɗan adam na nan Najeriya. Wanene Shatima? Bangaren gwagwarmayar Yerima Shatima a yanzu duk kun ji da. Wanene Yerima? A siyasan nan kuma ya ba da gudunmawa mun gani da gaskiya. Wanene Shatima? Shatima ya fara yin siyasa ne matsayin mataimakin shugaba. Wanene Yerima? Shugaban jam'iyya na ƙasa North East baya yin fargaba. Wanene Shatima? A jam'iyyar Democratic Party for People's Federation. Wanene Yerima? DPPF karkashin jagorancin Wale Soyinka. Wanene Shatima? A shekarar 2011 ya zama ɗan takarar mataimaki. Wanene Yerima? Mataimakin shugaban ƙasa kan yi gwagwarmaya mai gida. Wanene Shatima? A jam'iyyar Liberal Democratic Party Najeriya. Wanene Yerima? LDPN jam'iyyar kare haƙoƙin al'umma. Wanene Shatima? A 2014 ya tsaya takarar shugabancin ƙasa. Wanene Yerima? A ƙarƙashin jam'iyyar Young Democratic Party. Wanene Shatima? YDP kenan magangara da yin lissafi. Wanene Yerima? A 2019 ya tsaya ɗan takarar majalisa. Wanene Shatima? Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kaduna ta Arewa. Wanene Yerima? Duba da irin waɗannan takarkaru da ya yi a rayuwa. Wanene Shatima? Har gwagwarmayar siyasa da ya yi wannan shi ya nuna cewa. Wanene Yerima? Yerima Shatima tun matashinsa ya san rayuwa da gogewa. Wanene Shatima? A harkokin siyasa har da mu'amalar al'umma. Wanene Yerima? Yanzu haka Yerima yana neman takarar kujerar sanata. Wanene Shatima? Ta wakiltar Kaduna ta tsakiya a zaben 2027. Wanene Yerima? Inda da rai da lafiya mu kai za mu mara baya. Wanene Shatima? Yerima Shatima ne shugaban gidauniyar Yerima Shatima. Wanene Yerima? Yerima Shatima Development Foundation mai taimakawa. Wanene Shatima? Guragu har makafi har da marayu har marasu ƙarfi. Wanene Yerima? Tallafi da yake yi domin al'umma su samu sauki. Wanene Shatima? Yerima Usman Shatima yana da mata biyu yaya da dama. Wanene Yerima? Hajiya Halima Hajiya Fatima Alara ya so da kauna. Wanene Shatima? Lambobin yabo ne da girmamawa sun wuce a irga. Wanene Yerima? Lambar yabo daga Ijayu Development Association. Wanene Shatima? Lambar yabo daga Center for Solution and NGO. Wanene Yerima? Promoting peace and unity an karrama mai gida. Wanene Shatima? Karmawa a matsayin peace and complete resolution. Wanene Yerima? Ambassador an ka bashi Jarma Yerima wakilin cikin gida. Wanene Shatima? An raɗa masa suna jakada na zaman lafiya. Wanene Yerima? Human Rights Ambassador wannan sunan yayi daidai kuma. Wanene Shatima? Daga Global Forum for Peace, Justice and Human Rights. Wanene Yerima? Takardar shaida
da girmamawa ya samu haka. Wanene Shatima? Daga fa aspira askra hakika kwarai. Wanene Yerima? Certificate of recognition daga fa aspira. Wanene Shatima? An naɗa shi jakadan zaman lafiya da yawon bude ido. Wanene Yerima? A ido aka yi masa peace and tourism ambassador mai gida. Wanene Shatima? Haka dai daga ijo monitorin guru. Wanene Yerima? Ga sarautun gargajiya da ya samu waje da cikin gida. Wanene Shatima? An mai jarman Legas don hidima da girmamawa kuma. Wanene Yerima? An ba shi sarautar Omedo Laifon daga Obi nan ma. Wanene Shatima? Na mushin lani wannan masarautar mai kyau da girmamawa. Wanene Yerima? An naɗa shi babban aboki ga mutanen Abia number 1. Wanene Shatima? A takaice tarihi Shatima mai gida. Wanene Yerima? Duka wannan gwagwarmayar mutum da ya tilo shi kadai ne kuma. Wanene Shatima? Domin rikon amana da gaskiya mun san kai kadai zaka iya. Wanene Yerima? A tsara hako sassaka ba ta hana gamji yayi toho. Yerima Na Shatima? kira ku duka. Yerima Ku zo Shatima? farar tafiya. Yerima Sannan Shatima? farar aniya. Yerima Wallahi Shatima? ran akuya dai ba shi fira goda ani. Wai dai ku ga matin Allah shi ya ba jarman matsayi. Mai capacity jarma sanatan gobe santaral da muke masa fata. Dan uwan mu shige